to wannan shugabanci wannan jagoranci bai zai shige cikinsa. Daga cikin wannan jarrabawa da Allah mai annabi Ibrahim har da ka yanka ɗanka yanka da kuma ya ce yi kaza bar kaza yi kaza bar kaza. Ubangiji sai ya mishi wahayi ya ce mishi ka yanka annabi Ismail. Kuma annabi Ismail din nan annabi Ibrahim sai da ya kai kusan shekara 100 kafin ya haifi annabi Ismail. Bai haihu da wuri ba. Ga can a suratul Ibrahim yana cewa alhamdulillahi alladhi wahaba li ala al-kibari Isma'ila wa Ishaq inna rabbi lasami'ud du'a. Annabi Ibrahim yace alhamdulillahi alladhi wahaba li ala al-kibari, dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah wanda ya bani a bisa tsufana Isma'ila wa Ishaq, ya azurta ni da Isma'il ya azurta ni da na Ishaqa. Yace Allah na gode gashi na tsufa amma kuma an ban aihuwa. Tsakanin annabi Isma'il da annabi Ishaq malamai suka ce shekara 13 ne. Ka tuna mutumin da sai da ya tsufa sannan ya samu haihuwa kuma ya samu ɗa namiji, sai da ɗan ya kai shekara 12 zuwa 13 kuma bai samu na biyun ba tukunna a lokacin aka ce mishi ka yanka wannan ne. فلما بلغ معه السعي قال يا بني إني أرى في المنام أني أذبحك فانظر ماذا ترى. قال يا أبت افعل ما تؤمر ستجدني إن شاء الله من الصابرين. فلما بلغ معه السعي lokacin da ɗan annabi Ismail ya kai taimaka wa babansa wajen zuwa gona da aiki, in zai gyara kofar gida shi ma zai zo da manjagaran shi su gyara, in zai tafi gona zai ce baba zan mika ya je su yi su dawo. Ka san akwai shiga rai a wannan lokacin. Falamma balaga ma'ahu sa'aya, sai da ya kai wannan matakin na taimaka wa baban duk wani kazar-kazar da za a yi suna yi da baban. Kala ya bunayya, sai ya ce mishi ya ɗana inni ara fil manami, na yi mafarki na ga wani saƙo daga ubangiji a cikin mafarkin anni azbahuka ina yanka ka. To wannan gani da nayi ina yanka kan umarni ne, mu kuma mafarkin mu na annabawa gaskiya ne. Fanzur maza tara, ka je ka yi nazari me ka gani. Kala ya abati, sai ce ya baba if'al ma tu'mar. Ya ce mishi ka zartas da abin da ubangijin ka ya umarce. Kalan arziki mai daɗi ka samu ɗan da zai taimake ka akan addini. Arziki babba in ji manzon Allah, ka samu matar da za ta taimake ka akan addini. Annabi ya ce wanda ya yi babban arziki a duniya a wajen aure shine ya dace da matar da za ta taimake shi akan sha'anin lahira. Amma mata har yanzu kana ce mata ki tashi ki sallah, har yanzu kana ce mata ki ajiye waya, ai akwai sauran daga. Wata ɗanta zai je masallaci, ɗantan zai je masallaci ya dawo ya sami ta tana gem, ita bata tashi ta yi sallah. Kaga wannan akwai jarrabawa a ce wannan uwar ka ne. Ya bunayya inni ara fil manami anni azbahuka fanzur madha tara. Kala ya abati, yace ya baba if'al ma tu'mar, zartas da abinda aka umurce ka, satajiduni insha Allah min as-sabirin. In Allah ya yarda zaka sami cikin masu haƙuri da miƙa wuya. Ka gamsu ce na gamsu. Allah ya ce falamma aslama wa tallahu lil jabin wa nadainahu an ya Ibrahim قد صدقت الرؤيا إنا كذلك نجزي المحسنين. إن هذا لهو البلاء
المبين وفديناه بذبح عظيم. Allah ya ce falamma aslama, lokacin da su biyun duka suka sallama, annabi Ibrahim ya gamsu zai yanka annabi Ismail ya gamsu a yanka shi. Falamma aslama, lokacin da suka miƙa wuya, dama a can suratul baqara Allah ya ce mishi isqal lahu rabbuhu aslim. Allah ya ce ma annabi Ibrahim sallama, in nace yi ka yi, in nace bari ka bari. Qala ya ce aslamtu li rabbil alamin, na sallama. To sai gashi Allah ya ba da shaida annabi Ibrahim ya sallama. Falamma aslama, lokacin da suka mika wuya da shi da dan, wa tallahu lil jabin, ya kifar da shi akan goshinsa yadda ake yanka, ya dauko wukan zai yanka shi. Wannan da yana sai muka kiraye shi, ai ya Ibrahim, muka ce mishi ya Ibrahim qad saddaqata ru'ya, ka gaskata umurnin da muka baka a cikin mafarki, ka gaskata qad saddaqata ru'ya, ka gaskata umurnin da muka baka a cikin mafarki. Inna kadhalika najzil muhsinin, haka muke saka wa muhsinin. Inna hadha lahu al-bala'ul mubin. Allah ce kun ga wannan jarrabawa ce a fili, jarrabawa ce mai nauyi. Akwai nauyi ko ba nauyi? Wa fadainahu bi dhikrin azim. Allah ce sai muka fanshi annabi Ismail din da wani abin yanka babba. Allah sai ce mishi suke shi ta dama jarrabawa ne, mu ga da kai ne ko ba da kai ba. Duk waɗannan dokokin jarrabawa ne. To Allah ya ce mun halicci ɗan adam daga ruwan maniyi garwayayye, nabtalihi, don mu jarabce shi. Faja'alnahu sami'an basira, muka sanya dan adam mai ji mai gani, jinsa da ganin shi mataimaka ne wajen riskan inda ake so ya ji ya gani, in gaskiya ne ya ji ya gani, in ma rashin gaskiya ne ya ji ya gani. Faja'alnahu sami'an basira. Allah ce mun sanya dan adam ya zama mai ji, mun sanya dan adam ya zama mai gani. Wannan kuma falala ce da rahama irin ta Ubangiji. Allah ya samu dace. Amin. To jama'a sai mu fara nan, sai kuma gobe in Allah ya kai mu sai mu zo mu dora. Allah ya muku albarka. Amin. Subhanaka Allahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk.